jigsaw. Ah, ya ne masa ina inka. Guys, Gaza. Okay, ya ne. Gaza. Yawa mutumi na dama ina neman ka zauna zauna. Kai wallahi sauri nake ina da asamin da zan yi aji. Da bude shi durin break kawai zama. Okay, normal. Sarkin sauri kenan. Wallahi kullun sai makara. Subject ne zai ba da wala. Sai dai. Ban ci haka. Saboda ni na san wannan malamin ba shi da mutunci, ba shi da kirki ko kana. Dama zan nuna ne ya rubu. Sai dai in ba tare da kun ne zan mutuna. Ai kai ne da hire. To bare gani wa. To ji mani. Ina so ne mu rayu. Please, I want to talk to you 1 minute. Pet Anas, kar ka ƙara shiga harkata, kar ka ƙara min irin wannan a cikin makarantar nan. So, hi guys. Ya kamata ku a ce mu mai da hankali akan wannan topic din. Saboda na lura malam ya ja haushi. Ranar da aka yi topic din an yi ruwa, dalibai da dama ba su zo class. Kware ranar ba su yi. Kuma zai wahala idan ba ku zo ba. To ka sani ma ni da gaba da asami ma ka gani na yi kokari amma ka gani na fadi. Ko aka ce ka ga yanzu dole mun ƙara try saboda ka ga jaraba na cin kawo. Lafiya balo. Lafiya lo malam da. Yawa ƴan albarka. Dama akwai shawarar da nake so in ƙara faɗa saboda na ga akwai a cikin kuɗi gaskiya da gaskiya duk ƙoƙarin da muke yi ba sa nunawa yanzu kai assignment ɗinka abin ba da ya nuna kwata-kwata kamar ma baka zama ba san me yake faruwa ne sannan kai kuma baka zo extra lesson na ranar weekend zaka ci a baya an kullu matsala ka dan samu kuma dama kullum haka nake ganin ku yin kunyi-kunyi kuna wani haɗa kanku to gabaki ɗaya ɗaliban nan sun fi ƙoƙari dan haka ina mai baku shawara yanzu ba lokacin rike hansar bane ba kuma lokacin zanzaro bane lokaci ne da za ku zage dan tsaye ku hana idan ku bacci domin ku ba mara da kunya ku nuna wa sauran student da suke other schools cewa muna koya muku dan haka ina mai gargadin ku dan Allah da Annabi ku zama serious bari in gaya ma ni fa ba koyi dangantaka dalibi da malami nake da shi a tsakanin ku ganin ku nake kamar ƴaƴan da na haifa dan haka dan Allah da Annabi ku zama serious dan haka ina so ku ƙara dagewa kada ku bata mana rai dan Allah da Annabi ku yi kokari ku baku ba mara da kunya Allah ya ji maka Allah ya taimake ka Allah baka principal jar'a jan Allah za fara da shi ko a da kuma nya ina zuwa ne maza ka ce je an cika lalata ciki kenan yawa ina nuna ma a ganin ka kula da timetable din kaga exam din da za a fara ka gane to kaga dole sai a rike wuta fa an yi karatu ba karatu kunya zaka ji wallahi Thank you.
kan Umar ba abinda bazan iya aikatawa ba ki rabu da Umar idan ba haka ba wallahi ko menene miki ke kika ta aikin banza aikin goyo aikin banza ki je ki same shi Umar din ki gaya mashi da ya rabu da ni domin shi yazo ya same ni yace yana so na ba ni na je na same shi nace ina son shi ba ke nan samu da gawa tun da ke kike bibiyar shi a fadin makarantar nan shashi ke ce ku kuma ya haka ne na gan ku kuna fada a tsakanin ku akan saurayi kuna tare da wahala ke kuma asuwa akan Umar ba abinda bazan iya aikata ba a cikin wannan makaranta kai dariya ku sumi yaba to to ku dan ci gaba da nunun nan hannu alan kaga ka manta cewa yar gidan mallam garba wato ina nufin jamila ko kai ne alhajin mukutal ne ko alhajin yayi alhajin mukutal kai kai mata ta dai wata takwas da wuce kuma ta mutu babu wanda ya rufa maka ashe ya zai ya san wannan a a yanzu ko muka dinga yi fa ana ta sauka fa sale action action Good morning. Give me a call and I'll send you some.